أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraron mu a kusa da nesa, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka don ɗorawa daga inda muka tsaya a karatu cikin wannan littafi mai girma na alkur'ani sanin ma'anoninsa, wanda kamfanin Dahir Kori suka ɗauki nauyinsa don amfanar da al'umma da tunasar da mu Ubangiji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arzikin gamawa da duniya lafiya. Allah ka yafe mana, ka yafe mai iyayenmu. Allah ka hana maganin bakin ciki duniya da lahira. Allah shi gafarta malam, in baka manta ba mun ci gaba da karatu a cikin suratul Nazi'at. Mun kai aya ta 14, a yau za mu tashi aya ta 15 inda Allah yake cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى babu wawun fa a wurin nan alaramma. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah yana gaya wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, ya manzan Allah, hal ataka hadisu Musa, shin labarin annabi Musa ya zo maka don ka karanta da al'umma? Shine annabin banu Isra'ila dan uwan annabi Haruna. Qur'ani ya ambaci annabi Musa har sau 136 saboda dangantakarsa da alaƙar ƙarfin Yahudawa a duniya, da irin wahalar da Musa ya sha, da irin zamani da ya fuskanta na ƙalubale, sai ya zanto lallashi ga shugaban halitta Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri da waɗanda suke ƙaryata kai manzon Allah. Kamar a ce da shi, to labarin annabi Musa bai zo maka bane ya manzon Allah? Ai Musa ma sun mai kaza. To sai Allah ya tsinkayar da shi dan ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yace iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas duwa. Allah ya ce a yayin da ubangijin kai kira shi ne iznadahu, yayin da shi Allah ne ya kira shi annabi Musa, rabbuhu ubangijinsa kenan, bil wadi a wani kwari ne al muqaddas duwa wanda yake mai tsarki, inda Allah ke ganawa da shi a dutsen Durasi ne. Allah ya gaya mai cewa ni ne ya ubangiji ya kai Musa, don Allah ya faɗi cewa wa kallama Allah Musa ta kalima, yana magana da annabi Musa, ka ji ni in ji ka. To Allah ya ce ga saƙon da na gaya ma annabi Musa, ya manzan Allah, kamar yadda ka gaya mutanen da suka karyata ka. Muka ce da shi izhab, ka tafi ya Musa ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wanda duk wanda mace ta uzguna ta yi naƙuda ta haifi mutum, ba ta haifi wani azzalimin shugaba irin fir'auna ba. Saboda haka hatta mutumin da bai imani da annabi ba, in ka ce mai fir'auna, wallahi sai kun yi rigima da shi, saboda bai yarda da fir'auna mutumin arziki bane. Kuma ko yau ko gobe duk wanda kuka tunta shi da fir'auna yana ganin ka zalunce shi. Saboda haka fir'auna ya yi samu dama, ya yi zalunci da damar da ya samu, bai amfani da ita wajen ubangiji ba. Aka ce ka tafi ila fir'auna, zuwa fir'auna, innahu daga, lalle ne shi yayi girman kai, yayi dagawa, innahu daga, ya wuce gona da iri, ya dauki mukamin Allah guda 8 ya dora ma kansa saboda matsayi, jin daɗin mulki. Baya kawo mutuwa, baya kawo ciwo, baya kawo rauni, baya tunanin gazawa, yana matsawa kusa da lahirarsa, yana ƙara rashin hankali. To Allah ya ce ka gaya musu duk waɗannan da suke yin abubuwan ba su samu dama ba. A wani darasi can baya na gaya maka abin da manzon Allah sallama ya faɗa game da Abu Jahal. Ya kira shi da suna fir'aunan ƙarshen zamani. Ya ce da Abu Jahal ya samu damar da fir'aunan annabi Musa ya samu, da ya yi bala'in da ba za ka yi tsammani, sai ka gane fir'aunan annabi Musa mai tausayi ne saboda rashin kirkin Abu Jahal. Amma sai Allah ya haɗa shi da manzan da yake mai gidan annabi Musa ne. Duk tsayar da zai iya yi ba zai iya yanta a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam don ya fi ƙarfinsa. Allah ya bayar manzon Allah sallama abin da bai ba kowa a duniya ba,
shi yasa ran da Bilal bin Rabah ya same shi yana kuka yace afalam akuna abdan shakura in ji manzon Allah sallama yace yanzu ni bazan zanto na fi kowa gode ma Allah ba ka ga mu wace ni'ima ce wacce Allah yake ma dan adam a duniya wane ne Allah ya mai kamata manzon Allah sallama shi dai manzon Allah sallama Allah ya mai arzikin da ya fi karfin ya ma kowa sada yayi mai suffa da surar kyan da komai kyanka in ka ganshi sai ka haƙura ko da ya Isra'i da Mi'raj a tafiyarsa da suka ido bi da annabi Yusufa ai annabi Yusufa kaji manzon Allah ya ce an bashi riban kyau shi da annabi Yusufa ya ga manzon Allah sallama sai ya gane cewa ashe shi ina ga mai gidansa saboda Allah subhanahu wata'ala Allah ya cika mai komai haka ummu mu'abbadin ta ce wanda bai taba ganin manzon Allah sallama ba in ba ya ganshi ba in ya baka labari sai dai ya faɗi abin da zai faɗa to Allah subhanahu wata'ala na lallashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya ce da shi a'a to ka tafi zuwa gare shi dan yayi dagawa faqul ka ce da shi a'a hallaka ila anta zakka shin zai yiwu a gare ka ka tsarkaka maka wa'azi dan ka gaya mai magana mai tauki kaga shi sa a wata gabar can magana fir'auna tana da magana annabi Musa da fir'auna tana da yawa a cikin alkur'ani sai da Allah ya ce in ka je ka gaya mashi faqula lahu qawlan layyina ku gaya mai magana mai laushi idan zaka kirayi babba yana cikin mulki tarbiyya ce ta addini in kana da dan da ka haifa na cikin ka idan yi aure ne da ƴaƴa zaka mai fada kira shi gefe idan limamin masallacin ku yi kuskure to kada kai mai gyara ko ka ci zarafin shi gaban mamun da yake musu idan matarka ta yi kuskure kada kai mata wulakanci gaban ƴaƴanta idan ka sami mai anguwa kada ka tozarta shi a gaban mutane duk lokacin da ka samu mutum mai mulki ka gaya mai magana da zai iya fahimtar ka saboda idan giyan mulki ta ɗebi mutum sai ya baka mamaki Allah ya ce da annabi Musa ka gaya mai fir'auna shin ko zai yiwu ka tsarkaka in maka wa'azi wa hadiyaka ila rabbika fataksha in kuma shiryar da kai zuwa ga ubangijinka in nuna maka yadda Allah yake so ka yi dan ka ji tsoronsa ka samu mafita to sai a ce a'a shi fir'auna duk bai yadda ba amma Allah ya ce fa arahul ayatul kubra sannan kuma sai ya nuna masa babbar aya ita ce ayoyin da shi fir'auna dama mutum ne wanda ya yadda da yan tsubbu shi yasa duk wani dan wanda kake tsammanin wani sanata wani gwamna wani dan majalisa wasu mai dan mulki nan ne shekara 4 shekara 8 din sun dade shekara 12 ko 16 su gama a koma ana misalin su kana tambaya ma ya mutu ne ko baya nan a ce maka yana nan to duk irin waɗannan masu ɗan wannan mulkin ba irin na fir'auna ba da ya shekara kusan 400 yana rashin mutunci amma waɗannan mutanen da Allah subhanahu wataala ya faɗa su ma haka suke koyi da fir'auna wajen tsubbu wani gani yake idan ba ka shiga tsubbu ka kauce hanya ba za ka samu abin da kake nema a duniya ba ya manta da abin da za ka samu da wanda zai same ka rubuce ke wajen Allah wanda duk bai san wannan ba wahala ta same shi duk wanda bai san wannan ba to baya tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ko bai tare da manzon Allah sallama ai masifa ta gama samun shi ba kayan da zaka iya daure babu igiya wani dabara ka da waya ba zaka daure kaya babu igiya ba ya nuna masa amma duk da haka da ya nuna masa Allah ya ce fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى bayan Allah subhanahu wata'ala ya mana wannan kyakkyawan nuni wani irin nuni ne Allah ya mana Allah ya gwada mana irin abin nan da shi wannan mutum aka yi mai wa'azi fir'auna sai ya ki Allah ya ce fa kazzaba sai fir'auna ya kareta annabi Musa ya ce ba zan yi imanin ba zan kuma yadda ba wa'asa din nan da ya faɗa masa ai abinda Allah ya ce shine sai ya kangare ka gane ko ya kiya ya ce ba zan bi ba kamar ka yaushe aka haife ka waye kai daga wace kabila kake menene kai da sauransu summa adabara sa'annan sai ya juya baya ya sa yana mai gaggawa shine yana sauri irin ba ni ma ba kaɗin nan kawai fa sharafa nada sannan ya tattaro jama'a ya ce a yi shela a kira min kowane gwamna ya taho da jama'arsa kowane sarki ya tattaro jama'arsa kowane hakimi da mutanensa kowane mai anguwa da mutanensa kowane mutum da ka sani yana jagoranci al'umma ya taho ina neman shi in ji fir'auna da nan zai gabatar da bayani aka tara mai mutane gabaki daya shine fa sharafa nada fa qala yace da su ana rabbukumul a'la ne ubangijin ku mafi girma wannan ubangijin da annabi Musa ke faɗi ba shi bane Allah ka san fir'auna hasawa ya kai mai bene hawa 70 ya hau yi harbi da kifiya wai zai kashe ubangijin annabi Musa kaga da yake banza ne shi in gaya maka cewa ya san cewa wai zai tafi wajen inda ubangiji yake ya kuma manta cewa duk inda yake ubangiji ya fi karfin sa
amma wanda yake shi sakare ne ya je ya dawo yana gaya mutane shi ai ubangijin su ne mafi girma fa aka zahu Allahu na khalal akhirati wal ula saboda haka sai ubangiji ya kama shi da azabar lahira tun a nan duniya shine na khalal akhirati azaba ta lahira wal ula wacce kuma ya kamata a yi mata ita a duniya shine Allah ya nutsar da shi a ruwa lokacin da annabi Musa ya ce da mutanensa kun ga Fir'auna fa Allah ya sanar da ni Fir'auna ya hada rindina za su zo su kashe mu Allah ya bani dama in yi tafiyar dare da ku ya ɗebo mutanensa na banu Isra'ila gabaki ɗaya mazansu da matansu da dabbobinsu da dukiyarsu shi kuma Allah tuntuni ya riga ya alƙawari tun kafin Musa ya zo ya ce na ya alƙawari sai na gada da duk abin da Fir'aunan ya mamaya duk abin da Fir'auna ya gina na mulki da dukiyar da ya tara da makamansa da ƙasar da yake mulki Allah ce sai na miƙa ta hannun banu Isra'ila sai na danƙa musu waɗannan banu Isra'ila da ake kuka da su a yau duk wata kyauta da ka sani babu wacce Allah bai musu ba tun tsatsan gidansu da aka fito da su gidan Yaqubu anda ake ce mai Isra'ila na farko sai da Allah ya fitar da annabawa a gida ɗaya annabawa da manzanni 8,000 saboda haka sai suka ɗora kansa hasada da adawa su jikokin kenan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah bai taba barin wanda ya taba annabi ba in dai zaka taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai maka ba to ba yadda zaka yi wani adan da zaka burge ubangiji Allah ya riga ya cire hannu daga kai kenan gabaki daya to Allah subhanahu wataala ya gaya ma annabi Musa ya fito da su da suka je annabi Musa Allah ya bashi umarni ga ruwa a gaba tekun nan yana nan tekun nan in ka je yanzu zaka ga kamar zai cinye mutane da kansa ga tekun nan baya ga Fir'auna da mutane suna hangowa hawa sun kama kuka suna cewa mu shikenan Allah ya ce aka gaya musu kada su ji tsoro daga sandar ka doki ruwa yana daga ruwan sai aka bude hanya kofa 12 yawan gidan nan na annabi Yaquba suka fita kowace da kabilarsu amma da Fir'auna ya zo bakin ruwan saboda mai girman kai ne duk duniya ba masifa irin girman kai kamar yadda makaranta wani hadisi a shirin da ya gabata wanda ake cewa mutakabbirin jafi'in al-mawa'iz malaman hadisi inna allaha yabghizu kullu ja'zarin jawaz inji annabi sallallahu alaihi wasallam mutum mai girman kai to ban taba ganin irin Fir'auna ba da ya tsaya bakin ruwan ya ga ruwan nan da ya gashi an bude hanyar ruwa ga kifaye ga komai da komai suna kallo amma ana taka ruwan kuma mutanen annabi Musa suna wucewa ya dakata ya ce a dakata na kusa yi suka bai shawara ka san in kaga sarki a wuta fadawa ne suka kai shi mafi yawancin sarakuna mutanen kirki ne amma ba su mori fadawa in dai kaga sarki a wuta to fadawa ne suka ja suka kai shi wannan wutar ba a mugun sarki sai mungu fade ita ce wannan Hausa Kanawa kenan to abin da ke so in nuna maka abin da zai baka tausayi ya baka tsoro Fir'auna sai ya ji tsoro amma sai suka ce idan kai haka jama'an nan za su raina mu shi da ya gudu gwanda ya faɗi a tattaka shi don ko ya faɗi ya fi yaro suna abin da suke faɗi kenan yana shiga ruwan nan Allah ya kama mai azaba ita ce wannan azaba da Allah ya masa na kalal akira wato aka sanya mashi azaba irin ta jahannama aka kama shi da ita a duniya wal ula kuma ita ce wacce ake yin ta a duniya aka natsar da shi da ruwa inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha inna fi zalika kaga a cikin wannan abin da Allah ya bada labari zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na yadda Allah ya halakar da Fir'auna da irin tanajin da yayi da irin mulkin da yayi Allah ya ce la'ibratan wato akwai izina in aka ce al'ibra shine gani ga wani ina fatan ka gani al'ibra gani ga wani kenan ya ishi wani to wannan akwai gani ga wani ya ishi wani amma da mai ya kasha ga wanda yake jin tsoron Allah saboda haka duk wanda yake irin wani dan mulki na kama karya sai ka karanta mashi wannan ka ce inna fi zalika la'ibra akwai ibratan dan ba zai samu dama irin ta Fir'auna ba ba zai samu karfi irin na Fir'auna ba ba zai samu daraja irin ta Fir'auna a duniya ba dan sai da Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya'an yastaz'ifu da'ifatan minhum yuzabbihu abana'ahum wa yastahi nisa'ahum Allah ya ce innahu kana minal musdina Allah bai faɗi wannan da kansa yace inna fir'auna ala fil ardi lalle fir'auna ya daukaka a ƙasa a duniya dai ta ƙasar banu Isra'ila Allah ya ce ban taba samun wanda ya daukaka ya samu mulki ya zalunci ya rashin mutunci irin fir'auna ba inji Allah ya raba kan mutanensa ya dingiyanka ‘ya'ya maza kada a haifi annabi Musa ya tara musu ‘ya'ya mata banu Isra'ila suka faɗa cikin bala'i kafin ka ga namiji ɗaya sai ka ga mata 100 kaga an jefa su cikin damuwa kuma Allah ya ce innahu kana minal mufsidina ya kasance cikin masu ɓanna inda ‘yan ta'adda ne ya ce to ga mai gidansu na in dai kana jin wani ƙaramin ɗan boko haram wani ɗan lakurawa wani ɗan ke da nafin wani ɗan wallahi duk wani waye to in ya zo wajen fir'auna to shi ya zo makaranta ne koyon karatu zai من فرعون
إنه كان آليا من المسرفين. to shine mafi ɗaukaka cikin masu tsafi shi ya ya kashe komai don ai tsafi. Allah ka kiyaye mu. sai Allah subhanahu wata'ala ya biyar da zance bayan to أشد خلقا أم السماء بناها. a antum ashaddu khalqan am sama, to shin kafiran nan da kuke koyi da fir'auna waɗanda kuke ƙaryata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ba ku yarda da alqur'ani ba, wai ku ne mafi tsanani a wajen ƙarfi ko burgewa a wajen halitta ko saman da Allah ya yi ta babu tokara. Saman da Allah ya yi ta ba wani injiniya da ya auna tsawonta da faɗinta, ya yi ta babu fila, ya tsaye da ita tsakaninku da ita, wane ne ya fi haka? Wata take ita banaha ta zanto rufi a gare ku, ginin da aka yi mata. Rafa'aha رفع سمكها فسواها. rafa'a sam'aha, Allah ya ce sannan aka ɗaukaka rufinta kuma fasawaha, sannan kuma ya daidaita ta saman ta tsayu. Duk inda ka kalli sama hagu da yamma, kudu da arewa, gabas da yamma, in ka tafi Nijar, in ka tafi Chadi, in ka tafi Kamaru, in ka tafi Benin, in ka tafi Burkina Faso, za ka ji saman da iri ɗaya ce. Ba ka ce nan ta lotsa, nan ta yi kaza. Kai ko a rufin gidanka nan ya yi tudu, nan ya yi kwari don kana son ruwa ya gangara. To yadda Allah ya daidaita saman nan, ya daidaita ta kai kasan aikin Allah ne. Yanzu wanda ya yi saman nan da shi da halittar kuna tsammanin wane ne ya fi wahala. Kuma وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. wa aqdasha lailaha, sannan kuma ke lullube daranta. Bike wannan sama in ya ga dama can an jima yan awanni kaɗan sai kaga duhu ya shigo kuma. An yi magarba an yi isha'i ka daina ganin kuma rana kenan. Sai duhu, inda babu haske sai ka haska, in babu sai ka yi mamaya, sai ka yi lalube. Sannan kuma aka raja duha, sannan kuma ya fitar da haskenta, ya fitar da ita kuma hantsinta. In gari ya waye kuma sai ga kuma rana ta fito, wancan duhun ya hau dushe, kuma a cikin saman hasken yake tohowa, a cikin saman kuma duhun yake lullubewa. Wanda ke aikin nan kana tsammanin Allah al'amarin wasa ne, mai yin wannan kana tsammanin dan ya halicce ka ya kama ka wani abu ne mai wuya. Ya kuma ya ce wal arda والأرض بعد ذلك دحاها. wal arda kuma da ƙasa ba da zalika da ha, bayan haka kuma ya shimfiɗa ta, sai da ya yi saman sannan kuma ya zo ya ƙasa. Fa kaga aikin Allah kenan. Kai ko idan zaka yi gini sai ka yi ƙasa sannan zaka yi sama. Ni ban san wani injiniyar zai fara yin sama ba sannan ya so zai sa ginin. To amma Allah da ya tashi sai da ya sama sannan ya zo ya ƙasa. Ya ce bayan na haɗa saman na aje ta sai na zo na shimfiɗa ƙasa. To ka ji bambancin aikin Allah da bambancin dan adam. Shi yasa in ka kira dan adam kace ya zo ya aikin Allah, ba zai iya aikin Allah ba. Kada ka roki dan adam ya maka aikin Allah dan ba zai iya baka haƙƙin ubangiji ba. Aikin Allah na Allah ne, idan ba Allah ba ba zai maka aikin da kake bukata ba. Abin zai baka mamaki sai ka kalli abin da Allah subhanahu wataala ya tsara ya fitar da shi a nan. Ya nuna maka ga yadda zaka samu mafita a cikin lamarin ka fa. Kyakkyawan lamari ne Allah subhanahu wataala ya shirya shi. To ya ce kaga yadda ya shimfiɗa ƙasar bayan ya sama. Yanzu ko mu nan sai an zo an haƙa rami, sai an kwashe ruwa, sai an zuba duwatsu, sai an yi foundation, sai an zuba ƙarafa, sai an yi kaza, sai an shirya bulo, sannan za a je saman a yi rufe. Duk sai an gama za a yi rufe. To shi Allah sai ya fara da rufin sannan ya zo ya ɗora ƙasa. Ya za a yi ɗan adam ya ce zai faɗa a Allah? Ai Allah ya fi ƙarfin wasa. Wal arda kuma da ƙasa ba da zalika, bayan ya haɗa saman kenan, da haha kuma ya zo shimfiɗa ta. Aka raja min ha? أخرج منها ماءها ومرعاها. Aka raja min ha, sai ya fitar da ita daga cikin wannan ƙasa ɗin, ma'aha, ruwan da kuke sha, ruwan da dabbobi suke sha, ruwan da shukokin suke sha, ruwan da kuke noma da shi, ruwan da kuke shuka da shi, ruwan da ake fitar da tsirran da za ku ci da dabbobinku da shi ake muku tufafi, da rigarka da hularka da takalminka, duk mafi yawancinsu za ga daga cikin abubuwan da Allah ya fitar da shi ne, ko dabbobin su ce a yanka dabba a feɗe fatar a yi maka riga a yi kaza. To duk da waɗannan Allah subhanahu wataala aje su a cikin ƙasa, ya fitar da shi ma'aha wa mar'aha, sannan makiyayarta kuma daga gare ta ya sanya mata duk inda za a samu a rayu. Allah subhanahu wataala ya aje abubuwa iri-iri, sannan kuma ya ce wal jibala, والجبال أرساها. sannan kuma da متاعا لكم ولأنعامكم. wal jibala arsaha, sannan kuma ya sanya duwatsu ya kafa su, ya daddaura ƙasar da ita don kai rawa da ku. Mata allakum wali an'amikum, don jin daɗin ku da dabbobinku. Adalcin Allah babu ran da ƙasar za ta tsage sai ran da ya kirayi kiyama. Duk wannan yakin da ana yi a wani Iran, a wani ina a America, a nan duk za su gama harba su sun gama a bayan ƙasa sai su zama labari. Da su da missile din da Allah zai kwashe su, an yi waɗannan abin da ya fi su a baya. Za su gama komai da komai.
kuma sai a gama sai ran da ubangiji ya kirayi kasar da kanta zai kira ta, sannan kuma za ta amsa kiran ubangijin, sannan kuma za ta yi saurare zuwa ga ubangijin, sannan Allah zai ba ta umarni. Ita ce wannan sai ka mun je suratul inshiqaqi zaka ji abin da Allah ya ambata. Allah ya ce kuma a gaba fa idza ja'at tammatul kubra na'am yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a na'am wa burrizatil jahimu liman yara. fa'iza ja'ati tammatul kubra, Allah ya ce sa'an nan idan mafi girman busar ƙaho ta zo, ita ce busar ƙaho na biyu, mafi girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce busar ƙaho ta biyu, tunda tashin kiyama busar ƙaho uku za a yi. Ta farko komai ne zai mutu, to busar ƙaho na biyu shine dan adam nan hankalinsa zai tashi, saboda za a tashi kowa zai fito lokaci guda, za mu taru don tafiya zuwa ga ubangiji. Na ukun kuma za a haɗa a filin mahashar, to ranar da aka yi busan ƙaho na biyu, wato babu busar ƙahon, yau mai ta zakarul insanu ma sa'a, a ran ne mutum zaka je yana tuna abin da ya aikata, yana ce a duniya fa nayi abin arziki, a duniya fa nayi abin arziki, a duniya fa nayi kaza, a duniya fa nayi kaza, a duniya fa nayi kaza. Kuma mallan da zan gaya maka wata magana zaka yadda, kai masu saurare na ma da suke kallo na za su yadda, amma bari in nana ta takaje. Yanzu a kowanne gida da ka sani, in aka ba da takarda, gida da suke da dangi da yawa, aka ce a rubuta mutane 5 mutanen arziki, wallahi an san wanda za a fara rubutawa, an san na biyu, an san na uku, an san na hudu. In aka gama rubuta sai aka ce a cikin gidanku a danginku kuna da yawa, ka rubuta 'yan iska guda 5. A cikin 'yan iskan gidan naku ma ka san na ɗaya, ka san na biyu, ka san na uku. Haka mutanen angokun an ce ka rubuta mutanen arziki, ka rubuta mutanen banza, ka san su. Haka mutanen garinku, to da kanshi dan adam da kanshi zai gane cewa ya tuna abin da ya aikata a duniya. Wa burizatil jahimu liman yara, sannan kuma za a bayyana wuta, shine za a bajaro da ita, wutar jahimu. Allah kaka nuna ma ita ga kowanne mai gani. Allah zai nuna wa mutane wutan nan, ya ce to ga wutar jahima, wanda ya rashin kunya ga maganin sa na yau. Allah kaka jarbe mu da ganin wannan wutar jahima din nan. Allah ya ce فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فأما من daga duk wanda yayi dagawa a wannan ranar, ya je lahira yana mai girman kai, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai bi alqur'ani ba, wa asarul hayatid dunya, sannan kuma ya fifita rayuwar duniya, ya watsar da lahira. Shi akwai waɗanda shi ya zaɓi ya ji kunyar tashin alƙiyama. Ina rantse maka da Allah, ko ka gazgata ni ko baka yadda ba, akwai za su fahimci wannan maganar. Yadda kake jin tsoron za ka kwanta a kabari, ka bar iyalinka a tambaye ka a kabari, wallahi haka wani ke jin tsoron shekarar 2027 ta yi ba a gwamnati da shi ba. Yadda kake tunanin za ka kwanta a kabari kana jin tsoron ubangijinka, to haka yake jin tsoron a kwantar da shi a kabari. Yadda kake jin tsoron a kwantar da kai kabari, haka yake jin tsoron a kafa gwamnati 2027 ba shi a ciki. Ya gwammace duk wani abu da ya sani dan a yi da shi a ciki. Wannan an ce ya kawo dan cikin shi, wallahi zai kai. Wani an ce ya kai mahaifiyar shi, zai kai dan ya mulki. Wani dan a kashe danginsa dan ya mulki zai yi. Wani ko da za a ce ga takarda ka sa hannu, in ka je lahira za a yi ma azaba zai yi. Saboda mene? Saboda yana fifita rayuwar duniya. Allah ka kiyaye mu. Fa innal jahima hiya al ma'awa, to lalle wutar jahimu ita ce makomarsa. Allah ya kiyaye mu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa hana nafsil anil hawa, amma duk wanda ya ji tsoron ubangiji, ya hana zuciyarsa abinda ita zuciyar take so, ya yaƙe ta anil hawa daga bin son zuciya, fa innal jannata hiya al ma'awa, to kaga wannan aljanna ita ce makomarsa. Allah ka ba mu gidan aljanna. Sai Allah ya ce a gaba, يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ka ɗora mu akan daidai. Yanzu ka kalli waɗannan ayoyi da aka rufe da su, ka ji abin da Allah ya gaya wa shugaban halitta Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce yas'alunaka anis sa'ati, kuma suna tambaye ka game da ran tashin alkiyama ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyana mursaha, wai yaushe ne lokacinta? Sai su je su tambaye manzon Allah sallama tambaya ta izgili, yaushe za a tashi kiyama da kake ce za a yi mana azaba, za a kai yan wuta wuta, a kai yan aljanna aljanna, fi ma anta min zikiraha, to me ya gama ka da ambatanta ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda zaka ga musu cewa kai ba kai zaka tashi kiyama ba, ba kai zaka tashi kiyama ba, kiyama ta Allah ce, saboda kai ba kai ka shirye kiyama ba, Allah ne ya shirye kiyamarsa, dan haka gaya musu kai baka sani ba. Ila rabbika muntahaha, zuwa ga ubangijinka ne iyakacin sanin ta yake, muntahaha kiyaye wata da lokacinta da yadda za a tashe ta, ka gaya musu cewa Allah ne, Allah ke gaya annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, inna ma anta munziru, a'a ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai mai gargadi ne, man ya sha ga wanda ya ji tsoronta. Idan mutum ya ji tsoron ran tashin alkiyama din nan, to ga ya mai ya gane abin da Allah ke so da abin da Allah baya so. Ka annahum, idan aka tashi kiyaman nan, kai waɗannan mutanen za ka gansu yawma yarawnaha, abin da za ka gansu a wannan rana, lam yalbasu illa ashiyatan, wala za ka ɗauka tun da aka haife su a duniya da rayuwa da suka yi da rashin kunya da suka yi, yammaci ne kawai daga bayan sallar asar zuwa faɗuwar rana. Auduha, ko kuma a hantsinta ne daga fitowar rana, rana ta fara faɗuwar nan kafin a kira sallar azhar. Duk zaman da suka yi, da wanda ya rashin kunya shekara 10, da wanda ya rashin kunya shekara 100, da wanda ya rashin kunya shekara 500, duk an je dashin kiyama sai ya ga kawai kamar wani ɗaya ko rabin abin nan, ashe wato yammacinta, auduha ko kuma safiyarta, haka za su gani, ba ma ya tsammanin ya kwana guda, saboda zai ga ka bai taɓa jin daɗi a duniya ba. To kaga ita ma wannan sura ta ƙare, kuma a shiri na gaba za mu tashi a sura ta gaba idan Allah ya sa muna da rai, ita ce suratul abasa ko. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dan tsarkin sunayenka, muna kamun kafa da salatin da muke ya shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kakka bari mu ji kunya gobe kiyama, Allah ka rufa mana asiri a duniya, Allah ka rufa mana asiri a duniya, Allah ka rufa mana asiri a lahira. Allah iyayenmu ka yafe musu, Allah ƙasa muka ba mu kyakkyawan makoma. Allah wannan zaɓe da muke kallo muna tunkararsa, Allah ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ka sa mana hannu ya Allah. Kada ka kama mu da laifin wawayen cikinmu ya Allah, kada ka ba mu ikon zaɓen waɗanda ba sa ƙaunar mu ya Ubangiji. Allah ka ɗora mana masu tausayin mu ya Allah, ka ɗora mana waɗanda za su azabtar da mu. Allah muna roƙon ka yafe mana, Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama, Allah karfa mana asiri. Wannan kamfani ne Dahir Kori da suke ɗauka wannan nauyin shiri, Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu na alheri, kuma Allah ya wanzar da mu a cikin zaman lafiya. Za mu dakata sai mai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.